su ma na ji mala ali akwete makena shehu shehu mu mala mi mu kuma kuma mu yazo ya ga da shehu Usman Nuhu Sharbutu national chief of chief imam Ghana kowa sani zabin da kwana biyu ina ji kana naka Allah na nashi kuma bai kuma Allah ke yi jama'a ga mutu jama'a wasu kowa kaga jama'a an zo ga su aje kuma ga shehu mallam tauzi na'am yanda abin yake kenan ina ji ga shehu alilu ga sunan daga ina ga hadu ga kwalegu na'am gakanan ga mallam tau shehu mallam tauzi ya kuri da kaji mallam jikin shi rashin jin dadin jikin shi ya ka feel ya min jazaba kamar a ce mutum ya suma haka na'am amma da muka je ci a gajiya ne ba ciwo ba na'am saboda yanda hankalin jama'a ya tashi yasa wai mutane na neman su san yanzu ya jikin mallam ya jikin shi yake yanzu jama'a ya fito ya zauna nan 2 hours na'am yace kowa zai gan shi kowa zai gan shi ya samu lafiya na'am na'am ba wani problem gajiya ne mun gode ma Allah mun gode saboda kuma maulidi zai maulidi maulidi zai maulidi yashi ne maulidi ne na on the second okay February okay mun gode ma Allah saboda hankalin jama'a ya tashi hankalin jama'a yasa yanzu dai inde komai ya sauki mallan ya futa to ya futa ba ko gajiya ne okay mun gode ma Allah na ji muna jira mallan kuma ya fito shi ya muna magana saboda hankalin bai kara kwantawa hankalin bai kara kwantawa shikenan da ga su mallan akwai da mata almajiran shi da jama'a suna zo na jira mallan na'am mallan to game da shehu mu malami mu kuma mu kuma game da yanda abinda muka ji da kaji shi ya kaji shi farko malam yana ji rashin lafiya malam na'am kuwa da ya zama shi rashin lafiya cikin musulunci na'am ba aibi ba ne na'am al'ada ne na'am na'am don shi ne za su iya su ɗauka gaskiya ne mun gani annabi ayyuba mun gani abin da ya yi gaskiya ne shi ya sa shi malam kuma yana cikin jumlar su na'am ya zama bawan Allah na'am wanda ya zama akwai bawan Allah wanda in ya rasu ma in ka tuna da shi na'am sai dukiyanka yi sanyi na'am in kuma kana kallon shi yana da rashin komin ka hankalin ka ya kwanta na'am shi sa mallam kwanciyar hankalinmu ne mu gaskiya ne Ahmad bin Hanbali na'am zan faɗi na abin da ya faɗi game da Imam Shafi'i na'am Ahmad bin Hanbali yake yanda Imam Shafi'i yake duniya na'am kamar rana ne cikin duniya shi ya sa mallam kamar rana ne cikin Ghana na'am ba inda rana ya bari cikin Ghana ba inda rana nan bai amfani sannan in muka ce kamar yanda malar kwatanciyarsa jikin jiki kamar abinci ne na'am ba wanda zai zama bai bukata abinci gaskiya ne shi yasa tarinmu na malam da ya tara mun nan na'am gurufu na ne jiwaye na'am sai ya zama gaba na'am Allahu akbar ga tafiyan jiwaye ga jiwaye kuma na'am jiwa kuma yana gabansu Allahu akbar akwai wani gurufu akuyoyi ne na'am saka sa kura kuma shi ne sarkinsu an tafi ba ya tafi a sam don shi gurfin mu da mala haka muke na'am alhamdulillah yanzu babu da mace shida alhamdulillah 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 mal to yanzu mun jira ko mal an samu na addu'a dai kamin ko dai mun jira shi mala ya fito shi ya cika mun da addu'a shi malam dama ni ina so interview don babu so mu damu shi na'am gaskiya gaskiya ne amma ku Allah sa muku albarka amin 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 Allah sa ku yi albarka amin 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 Allah ya tabbatar da albarka ciki amin amin kuma ku yi albarka na'am da bawan Allah ga na'am mallan tauzin shehu mallan tauzin ki shehu mallan tauzin lokaci ina ji sunan shi sai ina gan shi ban gane sai da na ji tarihin sa abin da ya kauda ai na'am yayan kenan wanga kane ne na'am wanda ya can yayan na'am ga hidiman da yana ci na kane gaskiya ne innahu annam na'am
Ami malam thousand shikina. Kun gan shi shikina. Ami. Ami. Saka kuma mala ga mala Abubakar kuma shi ma yana sakiya. Na'am, ana jira mallan ya fito. Na'am, eh shi ma. Eh na sakiyan kenan. Eh. Na'am. Gaskiya. Sai ka zama gushi sannan ka zama kai. Gaskiya ne. Wani kuma na fito tu. Tudu ka fito. Na'am. Malam Marwa masallaci ake kira. Okay. Ke kula da masallacin Tudu. Okay. Central Mosque. Central Mosque kenan. Na zo duba lafiyar malam. Okay. Ina ji ga malam na fitowa. Na'am. Tarbe shi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sai rana. Yau. Me ka gani? Haske nurun ne. Kuna neman wani abu kuma? No, it's okay. Na'am, alhamdulillah. Wanga tariki ne. Na'am. Zukar kan ni. Yes, sir, in place. Light here. Hold the light. Jama'u sumai ina ji shehunmu malaminmu komanmu National Chief Imam of Ghana ina ji kowa ya san wannan ga ya yi rashin lafiya ga dan kuma kamar yadda malam Ali akwai tema ya yi magana duka ya yi magana komai ya saban da wani abin da dan faɗi kuma shi dai in ce to yanzu mun zo Bujuba ina ji Shehu Usman Nuhu Sharutu na Ghana kowa ya san shi ina ji mun zo kuma shi ma guji bayani da dai muna da addu'a da dai muna da wayanda ba su da lafiya kuma suke kwance da wanda wayanda kuma suke neman bukata da wayanda kuma suka ci gaba sai shi muka zo mu ji addu'a war malam Muna gode ba Allah da ya warkar da mu daga wannan cibiyar da ya same mu. Muna gode ma jama'a. Wallan wai yana gode ma jama'a. Malluma. Malluma. Da limamai. Ya siya ma shehu mai girma yana tare da mushi da shehu Ali. Wai da shehu mai girma Malam Ali akwai ma. Mutanen Kumasi. Mutanen Kumasi. Kofreduwa. Ko ina duk duniya wayanda suka zo duka da suka zo duban lafiyar malam muna gode musu wanda ba su samu zuwa ba Allah ya saka musu alheri muna roko kuma duk wayanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya masu lafiya Allah ya kara musu lafiya Allah ya maimaita mana maulidin da za mu yi Allah ya sa mu yi shi lafiya Allah ba kowa dalili shi kuma gwamnatin Ghana ya taimaka a cikin wannan zazzabi malam ya zo ya ziyarci malam muna roƙon Allah ya taimake shi Allah ya taimake shi Allah ya sa mishi ra'ayi mai kyau da talakawa Allah ya taimake shi Allah ya kiyaye shi da mu da shi baki daya Fatiha da yafi Allah ya kuma lafiya cika Allah
Sai a tambayi malam a shiga ciki ya za a yi sai malam ya fidda shi sai malam ya fidda wannan mushkila Allahu akbar magana yana da yawa sai wai ce zancin na da yawa kar ai kamani kamar ni da malam muka fara karatu sai wai ce ga ku zamanin taro suka fara karatu malam magana tunda malam ya fara kullu in malamin mu yana kasar Hausa in ya zo duka sai konko sai wai ce mana shehu suna kasan Hausa lokacin da ya zo gane shehu ya sai shehu ya te ya kokkoma kuma sai kuma malam ya komo yana yi sai malam ya komo yana karatu littafin da ya yi shine zai komo sai wai ce littafin da ya tuni dan nan suno ne kuma yake komowa ya bi san su kuma malamin mu yana son shi ne kuma malamin su yana son malam sosai ina riga malam ce ina fito ruga sai wai ce shi ya fito ruga ya je amma ya riga malam wurin malam sasana kuma ya fito sabon zango malam sasana kuma ya fito sabon zango ya zo makaranta mu duka mu ga mu wurin sun je su ga mu wurin Susu iske wurin. Sai wai ce Susan zo su iske shi wurin. Baban Allah ga in yazo malam bai gwada muna karatu malam bai gwada muna karatu sai ya ya kokon da sai mai da kosin da kasa sai ya aje gaban su. Sai wai ce baban Allah ga liman. Malamin su bai fito bai karantar da su. Shehu ya zo ya kawo mai koko da kose ya sha sannan ya ba su karatu. Sannan malam ya fara yana gwada muna karatu. Sai ce sannan malam ya ba su ba. Ya kai kanshi kamar a ga wurin malam naji malamin mu malam Abubakar sai wai ce wurin malamin su a bakin malamin su yaji wannan magana yake malam Usman kai gafa malamin su ya gode yake yana neman gafara ga yace kan da malamin su ya fadi yace malam Usman bai da halin yaran zamani bai da halin ɗan ƙasa malam yana da hali manya ne yace malam halin manya yake da shi sannan malam malam ne sannan malam malami ne to in ce to wanga fa sheshi malam lela tambayar malami yace to wane fa yace ni dai in tsaya malam malam yace kai ne ka tsaya inda la tsayin da kai malam malam ne ina gani malam sai in ce malam malam ne sai sa in ya gan shehu malam Usman sai yace malam kai malami ne yau ne malam ya ji wanga magana sai wai yace yo malam ya ji wanga firan da suka yi da malami shi yo malam magana yana da yawa sai yace magana yana da yawa boka boka chuwa Subhana rabbika Yeah, I'm sorry.
cikin gidan malam Shehu Usman Musa rubutu kenan eh wanda ke magana kuma shine malam Fatawu mai karama eh ina ji malam Fatawu mai karama shi ma ga Shehu malam Tawuzu kuma da aka ce wai eh labarin shi shine driver Shehu Ibrahim Nyas eh kuma inde ba mu tarihi dai to da ji kaman gari ya waye akwai tarihi dai wa dai eh malam Tawuzu dai ba mu na mu da interview mu samu malam kun samu haka to assalamu alaikum alaikum assalam aje an ku aya kiya ki gwada mana sunan ki sannan me yasa ki zo ne yau alaikum na kon lafiya abin da yasa ku ga gani na baba na ne na ji labari bai da lafiya baba na ne na ji bai da lafiya gaskiya mun yi fargaba farai kami da mai ubanmu ne gaba da bayan bamu da wannan ya fishe shi da shi muke gada cikin Ankara bana ne sosai shi ya haife ni na naji gaskiya na birkice shi na zo aka ce ilan hospital gaskiya da naji hospital na gan shi ne ce alhamdulillah mun gode Allah ganin shi na gode ma Allah na gode ma ubangiji ta ce Allah ya kara kare kafa ɗan shi kuma Allah ya kara mai daraja Allah ya kara bashi lafiya Allah ya ubangiji Allah ya sa ya tada shi ya fi yanda ba mu zata ba na yi addu'a gaskiya sannan hankali na ya kwanta na zo na kuma koma a je na iske shi zaune na ce malam ya jike ya ce malam ka zama samari ya ce a tunda ma ni samari na ji sauki amma ne abinda nake so da jama'a saboda Allah malam dai mun san na kowa ne ba na mutum guda bane babanmu ne amma kuma na kowa ne amma in wani ya faru cikin unguwa da yawa don Allah don annabi a cire wani illiman na wani unguwa a cire shi a futashe mana da shi kaɗan mun san ka a ce a futashe a ga kamar na ce a futashe mana da shi mun san dai na kowa ne amma wani abu ya shigo cikin ya zo unguwa haka a bidi wani liman shi ma ya taimaka mai sai shi ma yana samun amma kowa ya ce suna aure min addu'a rana guda ya je wuri ya kai 5:10 sannan da safe kuma ya tashi asuba ya yi sauka gidan ga an dunga shiga kenan mun gode Allah kan shigan da ake amma yankuri saboda Allah da annabi a tattausa mana shi kada saboda lafiyar jiki mutum duka na so hutu bilhadam duka na so hutu balle inda malam yake kowa ya ce malam ya kamata mu da kan mun san muna son malam mu bi da mai hutu mu bi da mai lafiya saboda al'amarin aikin da Allah ya ba shi yana da yawa yana da yawa shi kuma ya ce ya yi ya rika muna iya mu yi magana mu ce malam yayi kafin ce ku bar ni na ce ku ban na ce amma ba mu bin da tashi saboda gajiya na yi ma
yawa so shi mutane su yi hankuri ina bai fari cikin uwa ka zo ba amma laka bi wani limami cikin uwa ko babba yayi shugaban wannan tunna ma ya taba fadi amma mutanen mu da yawa sun kiya malam ba ciwo bane kan wani ya ce wani malam na da wani malam bai da ciwo malam ya gaji ne malam yana almarin las manyan mu da yara da manya manya da yara kowa malam mun gode Allah daraja ne da Allah ya bashi kuma Allah ne ya bashi ba mutum ba saboda shi mu mai na mun da amma yi hankuri saboda Allah wannan abu ai ta tausawa ai ta ragewa ka dan ka da mu ma ya muna sauki ya kara dade mana ya dade mana ya dade mana ya rika itace sauran daki muna zuwa muna karban addu'a saboda mu wano ya futa ni ne ajiya rabi sharbutu ni je kan shababa na ne shi ya haife ni duk an karanta kace kana ni ma ajiya rabi sharbutu ni kenan mune barbarawa mune jikoci sojojin gari eh mu muka zo mu kakan muska iska ya ci ba so shi mun ne bai wasa an beji mun kawo bindiga sojoji mun kawo police so shi ni magana na da dai kenan ayi hankuri Allah ya kara ba malin lafiya Allah ya kara tsare kafa ya bashi yawan rai da lafiya inda muka zo muna fikira ka mu zo mu zauna ci ni fira shi mun gode da zuwa malam gida muyi farin ciki kwarai Allah ya saka mu kowa alheri da wannan suka zo asibiti da gidan ka ana sintiri zuwa ubangijin Allah ya saka da kowa alheri Allah ya ba kowa lafiya shi addu'an da malam kai ma kowa Allah ya karbi mu kowa lafiya Allah ya taimaka mana ya ba mu lafiya mun gode mun gode da kowa wannan suka rasu kuma Allah ya ji kansu shahar butu da wane ne da wane ne su duka da shi zanuwan duka kuma muna da zanuwa zanuwa sun zama kasussuwa shahar butu ma ya zama kashi kashi dan ji Usman ne shahar butu muke ta kama da ji to so so yi nisa dan shike wahala da mutu kuna so Allah ya baki lafiya mun gode assalamu alaikum aja yan kura ya gwada mu na sunan ji sunan na bi yan kuri da farko aka ji news kamar malam bai ji dadi ba ya sikkan jikin ki yake ah gaskiya ta ba bi zuciya da sosai har nayi ciwo wallahi to yanzu da muka samu news kamar one way fit like a fiddle dan kan yayi lafiya sosai to wannan fa ya murnan ki ah alhamdulillah nayi murna sosai ina cikin farin ciki to bisan wai na Ahmadu wa bai ba ta miya wani addu'a za ya ba malam Allah ya kara mai lafiya da yawan rai ya raka da jiga ji rashin lafiyar malam ya jiga ji to ai wannan ba magana ba magana gaskiya kamar yadda wani ya ce wai in ba kai ba gangaji ah ba magana ba magana shin karan jiya ma wannan ba shi kamar shi kan da kula ji bai kwana ba gari yawa yau na niki ni da naji na riga shafi now dance back lord she shafi ya fita hannu dan naji she shafi ya fita hannu na saya na saya kaman minti goma jiki na duka she she da na tare mota na zuwa wurin shugoro amarya amarya ta ce mai na fa wurin nan na juya she kwale mu to yanzu she da mu ce mun gode ma Allah eh mun gode ma Allah don yanda ganshi yanzu haka kamar lafiya ya zo wa Allah kara mai lafiya amin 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 ma dan shi kuma Allah kara musu lafiya amin Allah kara musu lafiya amin Allah kara musu lafiya da hakurin zama da jama'a na'am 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 mutane sai hakuri na razi da Allah don da nake zo ne ga ma kawai ma ai ba izi ba ai naga abubuwa da ba izi Allah kara musu hakurin zama da jama'a mu duka mu duka da ayyan nasu mu duka Allah kara Allah Allah kara musu hakuri zama da mu saboda kin sani gidan ga lokacin da muke ga dakin nan shi dakin kai ina ga sa ta mun to dakin muke ne daga muna kwana su ba shi kuma na Maryam mu ga tana zuwa no waje waje ga tana zuwa akwai ni gado sai mu je mu koyar da shi ta tara mu shasha su ba da lokacin da kanka mun mun tashi mun tsaka mun mun shiga masallaci lokacin marama kullu asuba mun ga ji ko ba ta yi mun ta buru kofa mun ta ta mun ba na zuwa yara ko sha shi da shi da treni da mun ba na ba shi treni mu ka kana dan musulmi dai gaskiya ne a kisan lokacin da kwana asuba saba ba ka ji
kana zuwa waye amman ka saba koya ya gaskiya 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 em se ga haji bube mo ga haji bube shehu bube dan najira ran naji malam bi da lafiya da safi ban yan gwada ma yau na fi jiki na bai ban iya ban yan gwada because be the easy Allah be the easy amma dai muna addu'a Allah yanda yazo gidan alhamdulillah cikin ku Allah muna addu'a Allah ya kara mai kuma Allah ya ja mu na kwan ka amin kai mu nisa nisa amin albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan gunto addu'a za ya ba malam addu'a dai mai di shine mai addu'a eh addu'a mu duka shi ke rike da mu sai mu ba mu yayin mai addu'a sai dai shi yayin mu na addu'a abin da mu yi mu fari ne kawai dai Allah ya kara mai amin so while on the second molidin shehu nazon to wani magana kai da shi ka ga mu dun jama'a but molidin eh molidin da yana zo ciki ko Allah kuma muna cikin shi dai shiryen shi kuma muna gayyatan jama'a duk duniya duka ba gane kare ba muna gayyatan kowa da kowa yazo ya ga molidin na baban mu kakan mu ya ga lafiyar malam shi yasa muna neman kowa yazo ya ga molidi da idon shi kai bari wani ya bashi labari yazo ya ga irin hidimar da malam ya cikin molidi yazo idon shi ya bashi kai bari wani ya bashi labari yasa muna neman al'umman duniya duka gaba dai kowa yazo molidi ma da su an gode malam na ji da kaji zazzabi malam ya kaji shi cikin ka da kaji malam da zazzabi ba dan wanda ba zai iya magana ba gaskiya wallahi bai iya magana gaskiya gaskiya wallahi wato kamar yanda wani ce wai kaman kai ne ba ganganci wato wani abu ne da ba iya sifata yanda yake ba iya sifata sai da a kara mai addu'a Allah kara mai lafiya Allah kara mai lafiya ina ji ina ga yanda ma'anar yanda abin da yake gwadawa kenan eh malamin mu ko kenan shehu mu kuma guda kenan mun gode sosai sai da kara muna addu'a to insha Allah eh amin da ga ji rashin lafiya shehu mu malamin mu shehu Usman Nuhu Sharbutu da ka ji rashin lafiya shi ya kika ji me ya kika ji jiki na yayi lasar na'am kuma hankali na duk ya tashi na'am duya yana kenan na'am ni ne diyan mace na'am shine dan namiji na'am shi yasa ubangijin Allah ya kara mai lafiya na'am ya bashi yawan rai kuma mai amfani na'am ya kiyaye shi na'am ya kare mana shi na'am yasa ya kai shekara 100 da yaya ya wuce ba ya wuce shekara 100 da wani abu eh muna nan cikin lafiya eh yana nan zaunan muna Allah ya kara mai lafiya amin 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 mu duka ranan dai wai ni da naji da gafa na kariya ni ya yanayi ni da naji na riga shafi dan fita sai shafi ya fita nuna shafi mota eh sai da sai aka minti biyar jikin na sai a dai ya isa eh to kefa ke aje kefa ma kana ni ma ya yana ni na'am maran da naji na shock na'am na shakes eh amma mu yi mishi rokwalla don mu yi sintirin kwale eh na mishi rokwalla ya bashi lafiya Allah ya kara mai lafiya eh Allah ya sa ya zama zakka inji amin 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 mai ba mu lafiya amin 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 aje ke fa to ni ma su aike su rike ki ina ne kwanan ki da komai ne yake eh Sai sai mun da koma wa shi gida. Na'am, na'am. So sai dai mun da so sai ta kara mai lafiya. Amin, amin. Amin. Ta sa baraka ji maso ya duka mun bakin cikin ciwo shi amma ta ya koma mun gode. Eh, kuma yanzu ka ina ga tafiya shi ma na ga ba. Kawai yanzu kawai. Ya zama sabari kuma. Lafiya ya kara zuwa. Na'am, na'am, mun gode ba Allah. Mun gode ba Allah. Allah ya ga ni cikin. Allah jala mani malam. Eh, Allah jala mani. Kuma Allah ya ga mani. Amin amin Allah ya saka da malam ki yi kuri mana amin kun ga mu kan hanya kuri mana da dai gaskiya mu mu ta bin ku ba shi an tafi wani ne wani ne mu mu gaskiya mu duka su mun ci gaskiya Allah ya kama mana amin amin
Ina karanta wa daga school malam school Saruddin yace sunan ga malam Saruddin bo daru now yace wai yana neman ganin malam aka ce malam ya kwanta amma wai sai ya jira har lokacin da malam zai tashi ya ganshi ya gaisa da shi malam ya mai addu'a sannan an kalle shi kwanta isa kai kuma malam malam kai ba Alhaji Muhammadu kenan Malam Alhaji Muhammadu na kan top tv kenan kai ruwan program nan ina ga da ikon Allah kuma zamu kuma dan bugu da kuma kamar yanda kuke son ku gani kuma ka fahimce ni ina yanzu dai malam Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya kara mai lafiya matan shi kuma Allah ya ba su lafiya Allah ya ba su lafiya yasa shikenan zamu hadu kuma sai kuma Allah ya kara mai lafiya ya masa fata amin amin kokarin da ya yi cikin gaskiya ne saboda kome kake duniya ka sa hidima cikin hidiman nawa kenan muke yi inda al'amura ki kuma yanzu malamin mu shehu mu malam waliyin mu koman mu wato kaman dai da muka ji rashin lafiyar shi yanda jikin mu yayi kaman game da yanda muka ji baya a gwada
kafin mu je ne yasa yanzu kuma lafiya ya zo shede mu ce mun gode ma Allah game da yanda ya samu lafiya yanzu da yanda na ganshi ma yana tafiya ina kamar a yanzu lafiya ya zo sosai shehu mu koman mu ya samu lafiya yanda abin yake kenan kuma maulidin za a yi maulidi za a yi shi eh on the second za a yi maulidi ina ji komai kowa ya yi yazo komai kuma mallam ya gode mu kowa da wayanda suka zo ya race shi da wayanda suka zo da wayanda ba su yi sun zo ba mallam ya gode mu kowa mallam na gode mu kuma mallam na mu kowa addu'a mallam ya gode mu mai gari ya ce ma president da wayanda suke neman wani shugabanci mallam ya mu kowa addu'a Allah ya sa kowa ya samu abinda yake so kuma mallam yana cikin mu kowa kuma addu'a eh ba abinda zamu ce shede mu ce Allah kara ma mallam yawancin rai da lafiya ya tacciyar da mu kamar yanda yake kullun yake yi eh sa ba abinda zamu ce shede mu ce to mun gode ma Allah ya ce for sai ne kanu no em sai pin national chief imam min hona mi free by em sai no hun fa ni kakra as we said in hotono odda obi ase odda president ase odda obi a ministers obi a obi otimi besra no ni do ntimi amba odda obi ase sanade bia yen no nti sesia de em sai no hotono why fit pa na nyame mma no kwano ye de enkosru endu be say 200 na 500 years mpo anka penza ezan so no ano ma edwani di ono ano hwe yin na ono ano hwe me ama ni medru sei so ho nti ono ano hwe me ama medru sei mo hu zawira me che me dan e wo fi no sana je nti no ye be bom pa ama no na me ma na honden na ne nkwa nti me nyetenten na onti me hwe oda obi yase na oda obom pa ama gana nso asumdwie nti me bra ye man mu na nka bom ne menti me hase ne sasa nyama nyina no efiri akwa mu na ye ne de yetimi obom pa se ma muti ne ho e na me firi bay na afi de me ko fi na ma ko jima hu me kakra nti ma lam fata hu me karama sana nti that's what I mean you need we came to see our national chief imam I think he's sick now he recovered he's well now you think so he pray for everyone that have a problem the president everybody should he pray for everyone the people who come and visit him at the hospital the one that's at home he pray for everybody so we think now we finish everything that I'm going to rest so that is it so now our chief imam should get long life and a healthy life and we pray for his wife for them to get long lives too yes amaria the man amaria mu amana muka dua Allah ka amara muka yawanci rai da lafiya da karfi da kwarin gwiwa ku ya kutacce da mu kamar da kuke yi kullum eh mun gode mu mallam fatawu mai karama ina ji zai mallam fatawu ya fi mallam fatawu ya fi mai karama mun saki wa ko mai kawo ya fi mallam fatawu ya fi mallam fatawu ya fi mai karama mun saki wa ko mai kawo ya fi mallam fatawu ya fi mallam fatawu ya fi mai karama mun saki wa ko mai kawo ya fi mallam fatawu ya fi mallam fatawu ya fi Don't.